muna farin cikin gabatar muku da kamfanin Arman Cleaner and Home Services waɗanda suka ƙware wajen tsaftacewa da kwatalle gidaje lungu da saƙo. Kuma duk yadda toilet ɗinku ya dafe saboda datti da ƙazanta ko tiles ɗin kitchen, Arman Cleaner and Home Services suna da sinadarai da sun wanke shi zai fita fes ya dawo sabo sai kaga hotonka a jiki. Haka waɗanda kayayyakin toilet ɗinsu suka kakkarye suna gyarawa, suna sayan tsofaffin, suna kuma sayar da sababbin kayan toilet da tiles kala daban-daban. Haka suna gyaran wata hita ta ruwan zafi da ake sa a banɗaki, suna kuma sayan tsofaffi suna sayar da sababbi. Arman Cleaner and Home Services ofishinsu yana nan a Sokoto Road daura da hukumar 'yan fansho, ko kuma a Barakat Store da ke kan titin Rijiyar Zaki, ko kuma a neme su a kan lamba 081-44-22-40-40 ko 070-18-18-66-84. Ina masu hotel, ma'aikatu da kuma gidajen kwana, ku nemi Arman Cleaner and Home Services domin su zo su wanke muku toilet, kitchen, tiles, kofofi da kuma glasses na window. Haka waɗanda suka gina sababbin gidaje fenti ya ɓata musu tiles ko kuma gilas ɗin window su kira Arman Cleaner domin da sun zo sun yi aiki ko ɗigon fenti ba za ku gani ba. Arman Cleaner and Home Services suna aikin saka tiles da kuma aikin plumbing. Haka idan mutum yana buƙatar ya sai chemical ɗin da zai wanke da kansa, to za su sayar masa da chemical su kuma koya masa yadda zai yi amfani da shi. Ku nemi Arman Cleaner and Home Services a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Za su tura ma'aikatansu su je su yi muku aiki gidanku ya dawo fes yana ƙyalli da sheƙi. Arman Cleaner and Home Services ofishinsu yana nan a Sokoto Road daura da hukumar 'yan fansho, ko kuma a Barakat Store da ke kan titin Rijiyar Zaki, ko kuma a neme su a kan lamba 081-44-22-40-40 ko 070-18-18-66-84. Masu kallon mu, masu sauraron mu na faɗin duniya gabaki daya, mune muku fatan alkhairi. Muna gabatar muku da kamfanin mu mai suna Arman Cleaner and Home Services. Sannan suna sai da kayan wuta kamar irin su socket da wall brackets, sannan da cangali duk muna nan da su da kuma sauransu. Sannan kuma kamfanin Arman Cleaner suna sai da sababbin kayan toilet, suna sai da spati, sannan da toilet hangi, sannan da kuma under connection, ma'ana wanda yake haɗe da tanki. Suna sai da kan famfo da kuma kitchen sink da kuma sauransu, dukkanin abubuwa na kayan toilet. Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Ummi El Abdul, wacce kuka fi sani da Ummi duniyar nan. Muna gabatar muku da chemical ɗinmu na Arman Cleaner. Wannan da kuke gani chemical ne da ake wanke toilet da tiles da sauran abubuwa duk irin dattin da yayi. Uwar gida daga zaran kin sa wannan da kike gani kin goge, zai dawo ya fes ya wanku. Arman Cleaner. Akwai wanda zaka ga toilet ɗinsu yayi datti ko yayi wani gansa kuka da sauransu. Daga zaran ka ɗauki wannan chemical ɗin kasa, zai wanke maka toilet ɗin ka yi fes ya dawo da shi kamar sabo wanda ma ba a taba amfani da shi ba. Arman Cleaner kenan. Arman Cleaner, duk wanda yake so ya sai chemical ya dinga amfani da shi a gida da kanshi, za mu iya siyar masa, kuma za mu iya koya ma mutum yadda zai dinga amfani da shi. Wannan chemical din namu ba lallai dole sai mun zo da kanmu ba, idan kuma ma mutum yana so mu zo da kanmu din, za mu zo. Mun gode.